بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu iko da dama na haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka wannan masallaci na annur da ke nan babban birnin abuja muna roƙon Allah ya sanya wannan haɗuwa ce mai albarka Allah ya sa sanadiyar wannan haɗuwan ya zama komar mu ta zama gidan aljanna Allah ya muku albarka Allah ya saka muku da alkhairi kamar yadda Alhaji Bala ya gabatar taken darasin shine in ka tsaya ka yi addini don kanka ya zama wajibi kuma dole akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya dinga tuna duk daren daɗewa da su haɗu da Allah duk daren daɗewa akwai ran da ku haɗu da Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman babu wani ɗaya daga cikinku ba wani mutum ɗaya a cikinku face zai tsaya a gaban Allah ubangiji ya yi magana da shi kai tsaye babu ɗan tarjama tsakanin shi da Allah idan wani abu ubangiji ya umarce ka kai ba kai ba Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce kai ba kai ba idan wani abu ya ce ka bari ba ka bari ba Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce ka bari ba ka bari ba wajibi ne akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya kau da kai ga dukkan abin da ya sha gaban addini ya zama al'amari na farko a rayuwarka addininka matsalar ita ce ita duniya tana da iyaka idan daɗi ne yana da iyaka in rashin daɗi ne yana da iyaka amma ita lahira ba ta da iyaka ita lahira ba ta da iyaka manufar da ta sa ubangiji ya ajiye mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini manufar da ta sa ubangiji ya share duniya ya shirya duniya ya sa mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini don mu bauta ma Allah wannan ita ce manufa ta farko da ya sa ka ganka kana zirga-zirga a Najeriya duk abin da kake yi a duniya ba don wannan abin Allah ya yi ka ba kar ka dinga manta dalilin da ya kawo ka kar wani abu ya sha kanka a rayuwa har ka manta dalilin da ya sa ka wayi gari a tsakanin iyalanka
ka wayi gari a tsakanin yan uwanka, ka wayi gari a cikin garinku ko a cikin ƙasarku, ko ka wayi gari a cikin duniya. Duk lokacin da wani abu ya ɗauke hankalinka gabarin wannan manufar, to ka rabkana. Tarko mafi haɗari da shaidan ke jefa ma ɗan adam ya kama shi ya mishi mummunan barna shine rabkanar da shi. In zan ba ku misali, kamar ɗalibi ne da yake karatu a wata jami'a. Wannan ɗalibin sai aka samu ya iya ƙwallo sosai a jami'ar. In jami'ar za ta yi ƙwallon shi yake ci mata ƙwallo. Amma kar ku manta, wannan ƙwallo da yake a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan ya faɗi a jarrabawa, cin musu ƙwallo a jami'a ba zai sa jami'a ta bar shi ba. Domin abin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan kuma ya ci jarrabawansa da kyau, ko baya ƙwallo a makarantar, jami'a za ta yi maraba da shi. Duk abin da ka yi a duniya, duk abin da kake a duniya, in baka ci addini ba, wallahi da ka yi nadama. Allah a cikin alkur'ani ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce, ba ni bukatar wani arziki ko ciyarwa ko tallafi daga wajensu. Ma'ana Allah ya ce, ni ba ni bukatar komai a wajen ɗan adam, kuma ba ni bukatar komai a wajen aljan. Allah me kake bukata abun ɗan adam? Ya ce ya tsaya ya bauta mini. Bautan Allah shine addini. Wannan addini shine mafi tsadar abin da Allah ya ba wa ɗan adam. Mafi tsadar abin da Allah ya ba wa mutum shine addini. Shine addini. Ka tsaya ka yi addini. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, ka yi kai kawo a kan shi ba laifi ba ne. Amma kar wannan abun ya sa ka yi watsi da addini. Ka kwana kana tashi da sanin cewa ga manufar da ta sa Allah ya ƙera ka. Ya ƙera ka ne don ka tsaya ka yi addini. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Babban bashi da Allah ke bin kowa? Yace Allah da manzon shi su ne mafiya sani, ni ban sani ba. Fakala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haqqullahi ala al-ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah a cikin bautar, kar su yi tarayya da shi da komai. Abu biyu. Abu na farko, bauta ma Allah. Abu na biyu, kadaita Allah da bauta. Duk annabi ko manzo da Allah ya tayar a duniya, wannan saƙon yake bashi ya je ya gaya ma al'ummarsa. Wala kadi ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce duk wata al'umma da ta taba taka bayan ƙasa, Allah ya ce mun tada manzo a cikinta. In muka aiki manzon, Allah ya ce mukan tura shi ne ya gaya ma al'ummarsa, ku tsaya ku bauta ma Allah, ku sake duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Wannan addini, wannan bauta ma Allah, duk cikinmu babu wadda bai yi yarjejeniya da Allah akan zai tsaya yayi addini ba. Wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah yace ka tuna lokacin da Allah ya yarjejeniya da ƴaƴan annabi Adamu, ba mu ba kenan? Allah yace tun suna tsatson annabi Adamu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Bai sa mala'iku su zama shaidu ba, bai sa aljanu su zama shaidu ba. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah ya ce ku zama mini shaidu akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum
Allah ce ba ni ne ubangijinku ba, ma'ana ba ni kadai da ku kadaita ni da bauta ku tsaya ku bauta mini ba. Qalu bala shahidna, duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu, Allah za mu kadaita ka da bauta. Nayi alkawari ma Allah zan yi addini tsakanina da Allah, zan bauta mishi tsakanina da Allah. Kayi alkawari ma Allah za ka bauta ma Allah kai addini tsakaninka da Allah. Matarka ta yi alkawari ma Allah, matata ta yi alkawari ma Allah, ‘ya'yana sun yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari ma Allah, dukanmu za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah. Allah bayan ya kafa wannan togaciya sai ya ce an ta ƙulu yau malƙiyamati, bi ma'ana li Allah ta ƙulu yau malƙiyamati inna kunna an haza gafilin. Allah ya ce to karfa mu zo mu haɗu da ku ranar alkiyama akan wannan alkawari, ku ce mini kun rafkana kun manta. Allah ya ce kar mu haɗu ku ce mini kun manta. An ta ƙulu yau malƙiyamati, Allah ya ce karfa ku zo ku ce mini a ranar alkiyama inna kunna an haza gafilin, lalle mu game da wannan alkawarin mun manta, mun rafkana, mun gafala. Allah ya ce kar mu haɗu da wani ya ce mini ya manta. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa sai ya turo manzon sai ya zo ya sake jaddada mata wannan alkawari. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da kuma alkawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Idh qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce ku tuna kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Idh qultum sami'na wa ata'na, Allah ya ce kun ce mini kun ji, kun ce mini za ku bi. Allah ya ce ku tuna wannan alkawari. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ce wa qad akhadha mithaqakum, Allah fa ya rike alkawari da ku in kuntum mu'minin, in ba ku mu'minai ne ku cika alkawari. Dukkanmu Ubangiji ya yi alkawari da mu. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan yarjejeniya da Allah ya yi da 'ya'yan annabi Adam ba ya tara gayyan 'ya'yan annabi Adam ne suka yi alkawarin ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji ya tambayi kowa, wanda za ka tsaya ka bauta mini? Sai ka ce Allah na yi alkawarin zan tsaya in bauta maka. Sai ce to kar mu haɗu ranar kiyama ka ce ka manta wannan magana. Jama'a muna fahimta? Ita maganar rayuwa ba magana ba ce ta lissafin da kake ma rayuwa, lissafi ne na yadda Ubangiji ke ma rayuwa. Yadda Ubangiji ya ambaci rayuwa da duniya da yadda duniya take gudana shine gaskiya. Duk lissafin da ka buga ma duniya in ya saba ma haka to naka wahami ne, ba hakika bane kuma ba gaskiya bane ba. Wannan addini da Ubangiji ya shar'anta mana shine mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam. Duk abin da Allah ya ma mutum, duk abin da Allah ya ma mutum, tsadar abin da kimar abin bai kai kimar addini ba. A ce ka yi imani da Allah, kai musulmi ne, ba abin da Allah ya maka wadda ya kai wannan. In ka samu addini ka samu komai, in ka rasa addini ka rasa komai. Duk abin da kaga mutum na da shi, duk abin da kaga mutum na da shi, kar ya dame ka. Duk abin da kaga mutum na da shi. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi yace shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso 5, kaso ɗaya da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, annabi ba ya ce wa qalilun minhum bane, yace mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi, yau a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi, ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba ya kusa ban kwana da kuɗi.
su rabu da kuɗin lokaci yayi. Ko yayi addini da kuɗin, ko kar yayi addini da kuɗin, in ya ga dama yayi gini da kuɗin, in ya ga dama duk abin da ya ga dama, kuɗin da sun kusa ban kwana da kuɗin. Ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su. Wa aqalluhum man yajuzu zalik, annabi yace mafi karancin al'umma na su ne suke iya haura shekara 70 a duniya. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma mutum shine addini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Allah yace ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah yace ka gaya ma al'ummarka baiwa da falala da Allah ya musu na addinin musulunci, baiwa da falala da Allah ya musu na alkur'ani, falyafrahu. Allah ya ce kowa ya ji daɗi ya yi godiya. Sai ce huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi kan duk abin da da su tara. Addini ya fi duk yawan 'ya'yanka, addini ya fi maka dukiyarka, addini ya fi maka numfashinka, addini ya fi maka komai. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Hablullahi al-matin shine igiyar da in ka rike yadda na ganka ka gannin nan haka da mu yi ta rayu. Baran da zan kare, baran da zaka kare. Wannan mutuwan shekara 60 70 100 din ita ce take karewa. Idan wannan rayuwa ta kare da mu tashi yadda ka ganni na gankan nan, da ka ci gaba da gani na in ci gaba da ganinka. Allah ya sa a cikin rahama ce har abada, baran da za ta kare. Wanda yake da hankali bai taɓa fifita rayuwar shekara 60 70 ko 100 akan shekarun har abada ba. Ita lahira har abada ne, ita lahira har abada ne. Duniya kuma duk jin daɗinta tsanani ka shekara 100 kana jin daɗi. Lahira kuma har abada ne. Waɗansu daga cikin ƙabilun larabawa, waɗansu malamai suna cewa banu tamim, lokacin da suka musulunta su ba a yi yaƙi da su ba, ba a yi artabu da su ba, suka haɗa kai suka zo suka musulunta. Wannan musuluntansu sai suka ga kamar suna da wata falala akan musulmai, kamar suna da wata falala akan annabi sallallahu alaihi wa sallam. ya munnuna alaika an aslamu. Allah ya ce gashi suna goranta maka, ma'ana suna ganin kamar suna bin ka bashin falala, kamar sun taimake ka an aslamu don sun musulunta. Qul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta min, kar ku ga kamar kun taimake ni ne saboda kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In ma ana bin bashi, Allah ya ce ka gaya musu ku Allah zai bi bashi saboda ya muku muwafaka da musulunci. Ko mutum da kaga yake musulunta sai a ce an samu karuwa, a shi wanda ya musulunta shi ya karu. Ba murna ake wai an karu ba, murna shi ake taya shi murna. Idan mutum ya musulunta, annabi sai ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya cire wani daga wuta. Musulunci in duk taron mun nan mun ce mun fita, ba da mu yi mishi illa ba. Ba wani wadda wai don bai shiga ba, a'a, inda wani zai iya ma musulunci illa da bai fita a garin Makka ba. Duk wanda ya yi dace da musulunci ya yi dace da babban rabo. Mu riƙe addini da kyau. Godiya ma Allah da za mu yi shi ne mu riƙe addini da kyau. Mun yi ma Allah godiya akan wannan goma ta arziki da ya mana, shi ne mu tsaya mu kuma mu yi addini tsakaninmu da Allah. wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Allah ya ce ni na soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, na kayatar muku da imani a cikin zuciyarku, wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kyamantar muku da kafirci da fasikanci da sabon Allah. In ana maganar sabon Allah sai ka ji ba daɗi, in ana maganar kafirci sai ka ji ba daɗi. Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce to falala da ni'ima nayi maka, falala da ni'ima nayi maka. Saboda haka babu wani abu da mutum zai yi ya ma kansa sutura
kamar ya rike addini da kyau. Idan ka rike addini ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah, duk abin da za ka yi a rayuwa sai ya zama ribar kafa. Idan baka tsaya ka yi addini ba, in baka tsaya ka yi addini ba akwai matsala. In baka tsaya ka yi addini ba akwai matsala. Ga ayoyi da yawa a cikin alkur'ani, wani sai an tsayar da bayi da a fara hisabi tukunna ya fara ɗan dana sani. Shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu-sahu, waji a yau mai idin bi jahannam, an zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin Allah ce fa a wannan ranar ya ta zakarul insan, wani mutum zai zauna ya yi shu yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi. Ya kulu yana cewa ya laitani kaitona qaddamtu li hayati, da na yi aikin alkhairi a rayuwa. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Yau din nan gani a raye ga ka a raye, muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda ɗazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana yayi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun alkur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Randa azzalimi Allah ya ce zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya yatsa ɗaya ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu Ubangiji ya ce ake sawa a baki a ciza. Ya kulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce nadama ta kai tona, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya kure. To duk wanda kaji yana wannan fada-fadan ranar alkiyama, wannan damar ce ya ɗauka zai yi settling a cikinta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shedan a gaban Ubangiji ya faɗa, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wata baraka a duniya. Duniya a tsarinta da Ubangiji ya mata, policy da Allah ya ɗora duniya a kai, ba a settling. Wataƙil satin da za ka mutu ma wataƙil sai ka shiga bakin cikin da zai ɗaga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk misalsalun da Ubangiji ba mu kenan, sai ce ku dinga duba wanda suka gabace. Fir'auna a ran da zai bar duniya sai da Ubangiji ya matsa shi gaya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun kalilun, sai ya ce wa innahum lana lagaizun, ya ce annabi Musa da jama'arsa suna nanaka mana bakin ciki. Kujeran mulkin yana kanta tun kan a haifi annabi Musa. Tun kan a haifi annabi Musa shine shugaban ƙasa. Fir'auna yakan ɗauki matsaya a matsayinsa na shugaba, yakan sa hannu yau a kashe mutum kaza, a yanka jarirai 100,000 ko peaceful demonstration ba wadda ya isa yi, haka kuma za a kashe su. Shi yasa idan Allah ya zo maganar mulkin Fir'auna sai ya ce wa fir'aunu dhul autad. Al-autad jam'i ne na al-watad, shine turke fila. Idan aka ce mulki yayi turke, to za a iya taka kowa a wuce. Tun kan a haifi annabi Musa yake shugaban ƙasa, har aka haifi annabi Musa, har annabi Musa ya tashi a gidansa, har ya zama manzo, har aka yi wannan gwagwarmayar, ya ɗana ko bai ɗana ba. Amma kafin ya mutu sai da Ubangiji ya matsa shi gaya ma duniya da bakin ciki zai mutu. Ita rayuwar duniya Ubangiji ya ba da tsarinta, da yadda mai hankali ya kamata ya mu'amalance ta. Idan ka ɗauka akwai wani mataki da in ka kai a wannan matakin ake rabuwa da bakin ciki ko damuwa, ba wannan matsayin a duniya. Mafi girman addini, mafi girman addini, mafi girman ni'ima shine addini. Mafi girman ni'ima shine addini. Abu na gaba 'yan uwa, shi addini
ubangiji ba ya shar'anta mana addini ne ba wai don mu yi wani hidima mashi Allah. Yana daga cikin abin da yawan mutane ba su fahimta game da addini ba. Shi addini tsari da ubangiji ya ba mu addini don kai don jin kanka da tausayinka ya shar'anta addini. Bai da amfani miskala zarratin a addinin kowa, ko addinin mala'iku Allah bai amfanin komai. Allah ya shar'anta addini ne don maslaharka, in ka ce ba da ka yi ba wa kanka. Duk ka duba alkur'ani, duk umarni da Allah ya yi sai ce in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Allah zai ce in kun ce za ku kyautata ku yi abin arziki, Allah ya ce wa kanku. In kun ce za ku bata ku yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce in ka ga mutum ya tsaya yana aiki nagari, Allah ya ce makansa ne. Wadda ka ga yana mummunan aiki, Allah ya ce wa kansa ne. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Allah ya ce ga dai wayewa ya zo muku daga ubangijinku, shine alqur'ani. Faman absara fali nafsihi. Allah ya ce wadda ya bude idonsa ya ce zai yi tafiya a wannan haske na wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fali nafsihi. Allah ya ce wa kansa. Wa man amiya wadda ya makance fa alaiha. Allah ya ce shi ma makanshi. Yanzu idan mun tashi daga karatu sai ka ce kai zaka rufe idonka a rufe zaka koma gida, sai ya hana ni in koma masauki na? Ka rufe makanka. Wadda ya bude, Allah ce faman absara fali nafsihi. Wadda ya bude idonsa ya bude makanshi. Wa man amiya fa alaiha. Saboda ka ƴan uwa mu fahimci cewa shi addini ubangiji ya shar'anta shi ne don tausayin mu, wato tausayin bayi, jin kai da rahama yasa ubangiji ya shar'anta mana addini. Ba wai maganan addini Allah zai mori wani abu bane a cikin addini. Wato mu fahimci haka. Addini tausayinka Allah ya ji da soyayya yasa ya shar'anta addini, yace kai addini. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba tsammani za mu saukar da wannan alqur'anin gare ka ba, baka taba fatar haka ka ji cewa za mu saukar maka da alqur'ani ba. Kamar wani ne ya ce Allah to don me ka saukar? Allah ce illa rahmatan min rabbika, jin kai da tausayin ubangiji ne kawai. Haka ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don jin kai ga su talikai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa ma kansa da kansa ana nabiyyur rahma. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne alaihi salatu wassalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah yace ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba sai don rahama ga talikai, sai don jin kan su bayi. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da sha'anin addini, wannan fa dama maganan addini don maslaharka aka shar'anta addini, don amfaninka aka shar'anta addini. Shi Allah ba shi da riba a cikin bautarka, kuma ba shi da faduwa a cikin kin bautarka. Wakala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Annabi Musa ya gaya wa banu Isra'il, yace kuna kan gare ma bin Allah, ana cewa ku bi Allah kuna ki, yace musu in takfuru, inda za ku kafirce ku ce ba da ku yi imani ba, ba da ku bi Allah ba, antum ku banu Isra'il wa man fil ardi jami'an, da duk duniya, fa inna Allaha laganiyyun anil alamin. Allah dama wadatacce ne, bayi da bukata. Saboda ka fahimci addini maslahar ka ce ba maslahar wani bane.
wani abu ne da aka tsara aka shar'anta don amfaninka da al'ummarka, don amfaninki da ke da jama'arki. Babu wadda zai ribaci yin addini face ribar za ta koma kan shi. So wani idan ya gagara fahimtar abin, wani abu ma in an zo an tinkare shi da shi sai ce shi ba aikin Allah yake yi ba, ko mala'iku ba aikin Allah suke ba, kansu suke ba wanda yake ma Allah aiki. Idan za ka yi abu ba kyau aka ce ka bari, in ka bari ne wa kanka. Idan aikin alkhairi ne aka ce ka yi, in ka yi ne wa kanka, ba ka yi ne wa Allah ba kuma ka ƙi ne wa Allah ba. Ya tabbata cikin wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin kudusi, hadisin Abu Zarnil Gifari. Hadisin dogo ne, Ubangiji ne ya yi magana da bayi. Yana daga cikin hadisul kudusi wadda Ubangiji ya gaya wa bayi shi Allah ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu. Ya ce dukkanku ba ku da alƙibla, a ɗaiɗaice kuke, ba ku da inda kuka dosa illa man hadaitu. Allah ce sai wadda na kintsa shi na shirya shi. Shi ne ai Allah ya ce wa annabi, wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da alƙiblar da zaka bi sai ya dora ka akan alƙibla. Kullukum dalun. Allah ya ce dukkan ku baku da kan gado, ba wadda yake da wata alƙibla wadda zai bi ya tsira a duniya ko a lahira illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na mishi gam da katar da shari'a, sai ce fastahaduni, ku nemi shari'ata ahadikum. Allah ce in shirye su. Ya ibadi, yace ya ku bayina, kullukum arin kullukum ja'iun illa man at'amtu. Dukkanku manyan wata ne, ma'ana dukkanku ba ku da hanyar da za ku iya samar da abinci makan. Allahu akbar. Yace dukkanku ba wanda ya isa ya iya samar ma kansa abincin da zai ci illa man at'amtuhu, sai wanda na ce. A suratun naml ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, sai ya ce a ilahu ma'allah. Allah ya ce inda zan yi yarjejeniya da bayi abincin da suke ci su tsirar da icen, ni na sa musu 'ya'yan abincin. Allah ce ba dan su iya. Dawon a ce kai ka tsirar da dawon, shi zai sa zangarniyan. Masarar ka tsirar da masarar, shi zai sa mata goyo. Ka tsirar da mangoron zai sa mata 'ya'ya. Allah ya ce fa ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan, na tsirar da tsiron, in sa abincin a ciki. Sai ya ce a ilahun ma'allah, yanzu akwai wadda da ku haɗa ni da shi. Illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona. Ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Ya ibadi, yace ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku kuna cikin tsiraici, ma'ana ba wadda ya isa ya iya ma kansa sutura. Allahu akbar. Illa man kasautu, Allah ce sai wadda na tufatar da shi. Fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar. Ya ce kuna tafka saƙon Allah dare da rana. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina yafe laifi baki ɗaya. Fastakfiruni, ku dage da neman gafarata, akfir lakum, san gafarta muku. Ya ibadi, sai ce ya ku bayina, innakum lan tablugu darri fatadurruni wa lan tablugu naf'i fatanfa'uni. Ya ce ba da ku taɓa kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Matakin da in an je
za a cutar da shi. Ka san akwai wadda zai iya samun dama a kanka ta ko ta ina ya fi ƙarfinka, amma ya kau da kai gabarin cutar da kai. Matsayin da za a cutar da Allah, Allah ce ba matsayin balle a cutar da shi. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni, ba da ku kai matakin da za ku amfanar da ni ba. Allah ce ni balle ku amfane ni. Jama'a mun fahimci jumlolin nan? Ba za ku kai matakin cutar da ni ba balle ku cutar da ni, kuma ba wani matsayi na amfanar da ni balle ku amfanar da ni. Nan kawai ya ishe ka fahimci dutsiyarka wa kanka kake yi wa, ba za ka cutar da Allah ba, kuma duk da'arka ba za ka amfanar da shi ba, domin ba matsayin amfanar da shi din balle ka amfanar da shi. Ya ibadi sai ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga aihuwarsa sai tashin duniya, a ɗauko lissafin aljanu daga na farkonsu zuwa na ƙarshe. Lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku. A ce ɗan adam tun daga na farko har na ƙarshe, aljanu tun daga na farko har na ƙarshe sun daidaita akan mafi tsoron Allahnsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa da kansa, ya ce ana akshakum lillahi wa atqakum la. Annabi ya ce duk duniya, ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah. Allah ya ce to a ce tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa tsoron Allahnsa da bin Allahnsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, ya ce ma za da zalika fi mulki shai'a, ya ce ba zai amfane ni da komai ba. Jama'a kuna ji? Ya ce ba zai amfane shi ba. Tirkashi tun daga na farko har na ƙarshe, ya ce ku duba a cikin kuwa fi tsoron Allah, duka ku zan kowa tsoron Allahnsa kamar wadda ya fi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ni haka ba zai kare ni da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A dubi a duniya waye fajiri na ƙarshe, fir'auna ne, abu lahabi ne, abu jahalin ne, duk wadda aka daidaita shi ya fi kowa fajirci. Allah ya ce to a ɗauko lissafi tun daga mutum na farko har na ƙarshe, aljanu na farko har na ƙarshe, a ce duka an daidaita akan zuciyar wadda ya fi kowa fajirci. Ma naƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ya ce ba zai cutar da ni ko ya rage mulki na da komai ba. Jama'a muna fahimta? Yanzu duk taronmun nan akwai wadda ya isa ya ce ɗansa in ya bi shi ba zai amfane shi ba, in ya kibinsa ba zai cutar da shi ba? Baka isa ba. Ka ce matarka in ta bi ka ba amfani, in ta kibinka ba amfani. Jama'a mun fahimta? Akwai ɗan siyasan da zai kalli taron mun ne ya ce in mun zaɓe shi duk ɗaya, in mun ƙi zaɓensa duk ɗaya. Allah ya ce to a ɗauko duk duniya tun daga kan annabi Adam har mutum na ƙarshe, ya ce in kun yi biyayya ba zan ƙaru ba, in kun ƙi biyayya ba zan rabu ba. Yanzu wannan hadisul kudusi ai ya gaya mana cewa duk wadda ka gana ƙoƙari wa kansa yake wa ƙoƙari, duk wadda ka gana rashin arziki wa kansa yake wa rashin arziki. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, su je su haɗu
a wata farfajiya ɗaya duk duniya, tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe, aljanu daga na farko har na ƙarshe, a samu wani fili duka a taru. Fasa'aluni, kowa ya tambayan abin da yake so. Fa'a'ataitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowa abin da ya roƙa. Ma na ƙasa zalika mimma indi, Allah ce ba zai rage abin da nake da shi. Yanzu duk ƙasar nan akwai wanda ya isa ya tara mu ya ce kowa ya faɗi abin da yake so? Ba zai yiwu ba. Mutum ɗaya ma sai ya kore abin da yake da shi. Allah ya ce in duk za a tara ku kowa ya faɗi damuwarsa in biya damuwar, ya ce wallahi ba zai rage abin da yake wajena ba, illa kama yankusul mikyatu idza udkila al-bahr. Abinda duk waɗannan saƙonni suke isar mana jama'a shine addini mutum na yi wa kansa. Idan mutum ya ƙi addini na yi wa kansa. Ka sani dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Dalilin zuwanka duniya shine don ka yi addini. Ka sani mafi girman ni'ima da Allah ya maka shine addini. Ka sani addinin nan in kayi wa kanka ne. In kayi makanka ne. Ka dinga tuna zaman Najeriya wata na shekara 100 da kai. Ka tuna zaman lahira na har abada da kai. Lahira har abada da kai. Zaman lahira har abada za kai. Cewa da aka yi, Allah ya halice mu ne don mu bauta mishi, wannan bautan shine addini. Kar ka ɗauka abin da ake nufi ka yi sallah, in Ramadan ya zo ka yi azumi, duk abin da kuma ya shafi rayuwa kai yadda kake so. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ku shiga musulunci tsundum, ma'ana ku shiga musulunci gaba daya, ku aiwatar da addini gaba daya, ku yi addini ta kowane bangare. Yadda aka ce ka yi sallah addini ne, haka in aka ce kar ka yi zina addini ne. A suratul Baqara Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Allah yace ba shine tsantsanta da'a ma Allah ba shine ke nuna ka cika wajen bin Allah ba. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, don kun juyar da fiskokin ku gabar ko yamma kuna ta sallah. Allah ce wannan ba shi ke nuna kuna bin Allah tsantsan bin Allah ba. Walakinnal birra, albirru tsantsanta da'a ma Allah, man amana billah, ya tabbata ga wanda ya imani da Allah. Allahu akbar. Yayi imani da Allah, yayi imani da wal yawmil akhir, yayi imani da ranar karshe. Wal malaikati, yayi imani da mala'iku. Wal kitab, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar. Al kitab bi ma'ana al kutub. Yayi imani da littattafai da Allah ya saukar wa manzanni. Wal yawmil akhir, wal mala'ikati, wan nabiyyin, yayi imani da annabawa da manzannin Allah. Kaddara alkhairi da sharrinsa shine cikotar rukunin imani na shida. Sai ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, sannan ya dauki dukiyarsa ya taimaka da ita ma ƴan uwansa na jini, kuma ala hubbihi, kuma bisa son dukiyar, yana son ta, ba abin da ya gama amfani da shi yake bayarwa ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ce ba za ku kai matuka wajen tsantsanta biyayya ma Allah ba sai kun fara taimako da abin da shi kuma kuke so, shi abin kake so. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku taimaka, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga tsarkakan abin da kuka nema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, ma'ana abinci. Sai Allah yayi doka yace wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku dinga daukan gurbatacce
ku nufi gurɓataccen abu ku ce da shi za ku taimaka, walastum bi akhidhihi, in ku aka ba ku irin wannan abun ba za ku karɓa ba, illa an tugmidu fihi, Allah ce za ku yi kyamarsa. Allah ce kar ku dinga ɗaukan wannan abun a cewa shi kuke ba bayin Allah. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa ya taimaka ma ƴan uwansa na jini, zawil kurba wal yatama, ya taimaka wa marayu, wal masakin, ya taimaka wa miskinai, wa ibn sabil, ya taimaka ma matafiyan da guzirinsu ya kare, wasa'ilin, ya taimaka ma waɗanda suka zo suka roki a taimake su, wa fir riqab, ya cire dukiyarsa ya yanta bayi musulmai don su bauta ma Allah a cikin yanci, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya bada zakar dukiyarsa, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, kuma suna cika alkawari idan sun dauka, wasabirina fil ba'sa'i wad darra, suna da tsananin hakuri lokacin da talauci ta tsananta. Talaucinsa ba ta sa ya bi mummunan hanya don neman abinci, ba ta sa ya bi mummunan hanya don ya ci abinci. Kasan wani sana'arsa ya yi kidnafin ya karbi kuɗi, ya je tsare ɗan uwansa. Wani hanyar abincinsa ya sai da wiwi, ya sai da miyagun kwaya ma al'ummarsa. Ya sani duk wadda ke hulɗa da wannan kwayan ba zai gama lafiya ba, amma shi yana neman abincin. wasabirina fil ba'sa, Allah ce suna da haƙuri lokacin da talauci ta yi tsanani, wadda lokacin da cututtuka suka addabe su, matsaloli suka addabe su, wahinal ba'as, haka lokacin da yaƙi ya tashi wa musulmai suna da haƙuri, ba sa gudu su bar 'yan uwansu. Allah ce ula'ika alladhina sadaku, to waɗannan su ne suka yi gaskiya game da imaninsu da addininsu, sai ce wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. Ba Allah ya yi take ma alƙur'ani hudan lil muttaqin, alƙur'ani shirya ne masu tsoron Allah ba, to Allah sai ya jero waɗannan qualities sai ce wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne muttaqin. Addinin musulunci, ubangiji ya shar'anta addini ne domin maslahar bayi. Mu fahimci kuma addini, wannan abu da aka shar'anta cikin alkur'ani da sunna shi ne ake ce mishi addini. Karkazan cikin waɗanda suke imani da sashi su kafirce masashi, karka yi imani da sashi ka kafirce masashi. Mu sani cewa shi addini ubangiji ya ɗora shi akan ma'aunin amfanar da bayi duniya da lahira, domin ɗaya daga cikin abinda da yawa kuma cikin musulmai suka jahilta game da addini, sun san addini abu ne mai amfani, amma sun ɗauka amfaninsa kawai a lahira ne. Jama'a mun fahimta? Yes, shi yana ganin addini in a duniya ne bayi da rana, addini sai an je lahira ne. Tsari ubangiji ya ajiye ma addini akan rayuwar bayi, duniyarsu da lahirarsu, duniyarsu da lahirarsu, duniyarsu da lahirarsu. Shedan ne ke kayatar wa bayin Allah wani tunani wadda tunanin zai kai su ruwa, amma wadda ya karanta alkur'ani ya kuma fahimci alkur'ani ya kuma fahimci saƙon da annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi ya zo da shi, duk wanda ya rike addini duniya ne da lahira. Haka ibn al-qayyim yace idan kana so ka gane sirrin duniya, yace ka duba alqur'ani da sunna. Yace duk abin da ka ji Allah ya ce, idan ka rike shi zaka ji daɗi a lahira, to in ka rike shi zaka ji daɗi a duniya. Kuma duk abin da aka ce in ka rike shi zaka sha wahala a lahira, yace in ka rike abin zaka sha wahala a duniya. Maslaha ce ta bayi duniya da lahira. Saboda haka malam, inda wani zai cutar da ka yau cikin dare ka je kai ta kunkuni,
sai ka samu wata aya da hadisi ya tsallake kafin ya saka a bakin ciki. Jama'a mun fahimta? Idan wani ya cuce ka ya maka ba daidai ba, sai ka samu wata aya ko hadisi yake aiki da ita kafin ya saka a bakin ciki. Duk kuma wanda ya maka abin arziki ka ji daɗi ka ji farin ciki, sai ka samu wata aya ko hadisi ya yi aiki da ita ko da bai sani ba kafin kai farin cikin. To ka sani haka kai ma kin aiki da aya da hadisin kake cutar da jama'a, kake cutar da kanka. Saboda haka gwargwadon yadda muka ce ba da mu yi addini ba, gwargwadon yadda za mu yi ta gasa junanmu, gwargwadon yadda muka ce za mu yi addini, gwargwadon yadda za mu zauna lafiya, gwargwadon yadda za mu zauna lafiya. Saboda haka addini ubangiji ya shar'anta shi ne don maslahar bai. Ka yi ta duba ayoyin alkur'ani. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, sai ya ce litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Allahu akbar. Allah ya ce wani littafi ne mai albarka da na saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Allah don me yasa ka saukar mun da wannan alqur'ani? Yace litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Shi addini ya zo ne ya tugo ka, ya ciro ka daga cikin dufai irin na jahiliya, ya saka a haske na musulunci. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, sai yace li yukhrijakum min az-zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Allah sai yace wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, lokacin da al'amurra suka tsananta matuƙa a garin Makka, annabi sallallahu alaihi wa sallam zai fito ya samu an buge wannan, an kama wannan ana azabtar da shi, an shanye wannan a rana, an datse wata gaba ta wannan. Da abun ya yi tsanani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su shirya su kintsa su tafi hijira zuwa Habasha. Ya ce wadda yake mulkan Habasha Najashi kenan, ya ce musu ba musulmi ba ne, amma ba zai bari a zalunce ku ba. Annabi ya ce ku je ku zauna abu, mu muna nan a Makka, idan abu ya yi sauƙi zan tura ku dawo. Sahabbai suka wuce suka fita. Ashe kafiran Qurayshawa sun samu labarin fitan, amma a makare. Sun so su je su tsare su, to kafin su ankara kuma su riga sun wuce. Suka je wajen Najashi suka yi mishi bayani, annabinsu ne ya turo su, ga irin bayanin da ya musu, ga irin halin da suka samu kansu a garin Makka, ga irin rayuwar da suke yi. Najashi sai ya ware wani kwatas guda, sai ya ce a bar musu wajen su zauna har lokacin da bukatarsu na komawa gida yi. Lokacin da Qurayshawan Makka suka ga damar da musulmai suka samu a Habasha, sun karɓu a wajen sarki har ya musu goma ta arziki, sai suka shirya wani kwamiti da zai bi su Habasha, ya je ya musu yarfel da sharri domin sarki Najashi ya koro su kuma su samu dama a kansu. Kafin 'yan aiken su tafi, sai da aka nemi labarin kowane ɗaya daga cikin makusantan sarki Najashi me ya fi so a rayuwa, aka shirya mai cin hancinsa. Suka tafi Habasha.
kafin a isar masarki cewa baki sun zo daga makka sai da aka bi kowane ɗaya daga cikin makusantan sarki aka ba shi cin hancinsa. Suka ce iya abin da muke roƙo muke neman alfarma, idan mun gabatar da kokenmu a gaban sarki kar a saurare su, a ba mu su mu tafi da su. Lokacin da sarki Najashi ya fito fada aka ce mishi yayi baki daga makka, ya ce a shigo da su, aka shigo da su. Me yake tafe da ku? Suka gabatar da jawabi. ‘Yan uwanmu ne da suka taho, sun zagi iyayensu, sun zagi allolinmu, sun yi kaza duka suka farfada. Sai sarki Najashi ya ce a je a kira musulminsu. Sai fadawan shi suka ce ranka yi daɗe, ai ‘yan uwansu ne, sun fi mu saninsu, a bar su kawai su tafi. Ya ce ai ba a taɓa mulki da haka kuma aka gama lafiya ba. In dai ƙara ne, duk yadda ka yi in baka ji ɗaya ɓangaren ba sai ka yi kuskure. Duk yadda ka yi ba ka da dabarar da za ka iya hukunci a shari'a baka ji ɗaya ɓangaren ba kuma ka yi daidai, babu. Saboda Allah ya koyar da mu haka addini ne. Lokacin da Iblis ya ƙi yin sujuda ma annabi Adam, Allah ai ya san me yasa yake. Kala ya Iblis, sai ce mishi ya Iblisu, malaka Allah takuna ma'as sajidin, me yasa baka yi sujuda ba? Amma lokacin da bai yin ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Saboda a koyar da kai duk abin da mutum yayi ba a tuhumarsa sai an bashi dama yayi magana. Saboda ka jahiliya ne kawai ka ce matarka ta je ta dawo karfe 2 sai ta dawo magariba, tana zuwa ka hauta da fada, sai ka ce mata me yasa kika wuce, sai ka ba ta dama ta yi respond. Jama'a mun fahimta? Ba ga kissar alhuda-huda ba? Lokacin da ya tafi Sabai, wata fakka da tsaira faƙala maliya la'arar huda-huda am kana min al-ga'ibin. Annabi Suleiman ya zo bakin ofis sai bai ga alhuda-huda ba. Sai ce me faru alhuda-huda ya bar bakin aiki? Sai ce la'u'adhibannahu azaban shadida. Yace zan azabtar da alhuda-huda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi mu huta, aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo mun dalili mai karfi. To mai addini shi haka yake rayuwa. Kar kawai yarka ta je ta kwaso maka labarin gidan mijinta ya zazzagi ubanta, tun mijin baka ji me yace ba ka fara cewa mun yi mishi mutunci, mun yi mishi kaza, ya fara butulci, zai ci mutuncin mu. A nan babu dotta. Ko kawai kanwarka ta zo maka da labari wata rigima fa suka yi da daddare a gidanta da mijin da daddare, kai fa kana gidanka yaya, kawai ta zo ta gaya ma ga abin da ya faru, ku fara zaginsa tun bai zo shi ya muku bayani ba. Mai addini baya haka. Shi yasa babban misali da Allah ya bamu akan haka shari'ar annabi Dauda. Wannan ya zo ya yi mishi bayani, ya ce mishi inna hadha aki lahu 99 na'ajatan waliya na'ajatun wahida faƙala akfilniha wa azzani fil kitab. Ya ce ma annabi Dauda na kawo ƙara ne domin annabi Dauda a kansa aka fara naɗa annabi kuma shugaban ƙasa. Wa atahu Allahul mulka wal hikima. Ya ce mishi wannan ɗan uwana ne, lahu 99 na'aja, yana da tumaki 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma tinkiya ta daya. Faqala akfilniha, sai ya matsa mun lamba, sai na dauki tinkiya ta na bashi ya cika su zama garke. Wa azzani fil kitab, kuma ya matsa mini lamba ya hana ni sakat sai na bashi. To ka mana hukunci, idan ka ce na bashi, in kuma ka ce kar na bashi. Qala, sai annabi Dauda ya ce laqad zalamaka bi su'alin na'ajatika ila ni'aji. Annabi Dauda sai ya ce gaskiya yayi zalunci da ya ce ka karbi ka dauki tinkiyarka ka bashi. Can an jima Allah sai ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu fakarra raki'an wa anam. Bayan yayi hukunci
kawai sai ya ankara hukunci fa ya ɓaci. Allah ce sai ya faɗi a ƙasa yana mai istighfari, yana mai sujuda ga Allah. Bayan ya tuba fa gafarna lahu zalika, Allah ya ce muka gafarta mishi. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab, don yana da matsayi a wajen mu inji Allah. Ya Dawud, Allah sai mishi kuma nasiha. Ya Dawud ya ce mishi, ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa, shugaba a bayan kasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi'il hawa, karka bi son zuciya. Fayudillaka an sabilillah, shi bin son zuciya zai ratsar da kai daga hanyar Allah, zai kautar da kai daga hanyar Allah. innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Jama'a muna fahimta? Duk yadda kake so kai daidai, duk yadda kake so kai daidai, in dai baka bada dama ba ɗayan yayi magana, malam sai kayi kuskure. Najashi sai ce a kira su, sai aka kira su. Ja'far ibn Abi Talib dan uwan Sayyidina Ali, aka ce sarki na kiran ku, ƴan uwanku sun taho daga Makka sun kawo ƙara. Sai ya ce ma dukkan sahabbai, in mun je ku bar ni ne dan yi magana. Ana zuwa sarki Najashi ya ce mishi, ga kun san waɗannan? Suka ce, me alaƙar ku? Suka faɗa. To gashi sun zo sun ce kaza da kaza da kaza da kaza. Ja'far sai ya tashi ya tsaya, ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce mishi, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mishi, yalla boy, rayuwar da muka yi a baya rayuwa ce ta jahiliya. In kana so ka fassara rayuwar jahiliya da Hausa ka ce rayuwar dabbanci. Ya ce rayuwa muka yi irin ta jahiliya, na abudul asnam. Ya ce mishi, ranka yi daɗe, a jahiliya gunki muke bauta, wa na'kulul maitata, muna cin mushi, wa na'til fawahish, muna zakke ma kowace alfasha. Sai da alkur'ani ya zo, yadda ake raba gadon dukiya haka ake raba gadon matan uba. Idan uba ya mutu, iyayen sai a kasarta, wannan sai a ɗauki uwar wannan a basu, wannan ma a ɗauki uwar wannan a basu, kuma su je suna kwanciya da su. Sai da Allah ya ce musu, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Haka ne, innahu kana fahishatan wa makatan wa sa'a sabila. Allah ya ce abun kyama ne, kazanta ne ka kwanta da matar da babanka ya kwanta da ita. Ya ce mana Najashi, duk wata alfasha da ka sani, ya ce muna aikata ta. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci. Wa nusi'ul jiwa, muna munana makwabtaka da zamantakewa. Wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if, sannan mai karfi yana cinye mara karfi. Ma'ana mai karfi shine sarki. Kun ji rayuwar jahiliyar? Fa kunna ala dhalik, muna wannan halin, idh ba'asa Allahu rasulan minna. Yace muna nan kwatsam Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, shi manzonmu mun san nasabarsa, dan wani gida ne mun san gidansu. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Yadda annabi ya rayu a cikinsa, kudinka ya kwana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi maka aminci akan ya kwana a aljihunka. Ya ce, yallaɓoi, duk mun san wannan, annabinmu nan ba bako ba ne, ba wani ne aka turo mana wadda ba mu san shi. Mun san gidansu, mun san iyayensa, mun san familinsa, mun san mutuncinsa, mun san amanarsa, mun san gaskiyarsa. Fada'ana ilallah, da ya zo ya kira mu zuwa ga Allah, lin wahidahu, don mu bauta mu kadaita Allah da bauta, wa na'budahu, mu bauta ma Allah, wa nakla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan,
yace kuma mu bar duk abin da muka rike muke bautawa da mu da iyayenmu na duwatsu da gumaka, yace duk mu daina. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Jama'a muna fahimta? Abinda hadisin ke nunawa shine wata musulunci yadda ya canza duniyar sahabbai. Amma ta yaya aka canza su? Wannan rayuwa ta jahiliyyar annabi ya zo ya tube su a ciki. Ja'far yace sai ya zo ya canza mana da wannan. Wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyar magana. Kasan ita gaskiya asalinta Allah ya mata albarka. Duk rigimar da ta taso maka sai ka ga idan ka yi ƙarya da ka fita, to idan kuma ka faɗi gaskiya za ka shiga, sai ka yi ƙaryan, to rigimar da za ka shiga sanadiyar ƙaryan ya yi ninkin ba ninkin rigimar da ka guda in ka faɗi gaskiya. Wannan ƙa'ida ce akan gaskiya da ƙarya. Duk yadda ka ga rigima ta kunno, sai ka guji in ka faɗi gaskiya rigima zai hauka, sai ka yi ƙarya, to ƙaryan da ka yi kuran da zai kunto maka ya yi ninkin ba ninkin wadda ka guda ka je ka yi rashin gaskiya. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Wa ada'il amana, ya umurce mu da riƙe amana da kyau. Duk wanda ya ba mu amana mu mayar da amana a cikin aminci. Wasilatir rahim, ya umurce mu da sada zumunci. Yace mu dinga sada zumuntanmu, kar mu dinga wasa da sha'anin yan uwanmu. Wa husnil jiwar, ya umurce mu da kyautata makwabtaka. Duk wanda zama ya haɗa mu kiyaye hakkokinsa kuma mu kyautata mishi. Wa nahana anil fawahish, ya hana mu shiga duk cikin wata alfasha. Wal kaffi anil maharimi wad dima, yace mu rike hannunmu daga zubda jinin jama'a, yace mu rike hannunmu daga mutuncin mutane da kuma shiga huruminsu. Haramtattun ababa mukami. Ja'far yayi ta jero abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da. Ashe lokacin da yake kirga waɗannan ababa, hasken musulunci ya shiga zuciyar Najashi. Ka san dai ko ɗan ƙwaya ne, ai ya san dai wannan sifofin arziki ne. Ko wanda ba shi da kirki ne, yana so in zai yi hulɗa, ya yi hulɗa da mutumin kirki. Za ka sami mutum macuci ne, azzalimi ne. Idan a ofis ne, duk abin da hannunsa ya kai halal da haram ya kwashe. Amma in zai ɗauki ma'aikaci ko lebura yana son mai gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Ko da shi macuci ne, yana son mai gaskiya. ‘Yan uwana masu albarka, addinin musulunci addini ne da Allah ya shar'anta shi domin a ɗora mu akan hanya. Lokaci yana ta tafiya, rayuwa tana ta shirya, kullum ana mana ɗauki ɗaya. Wadda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Mu kyautata addini, mu kyautata addini, mu riƙe addini da kyau. Waɗannan ababa da suke ɗauke mana hankali a rayuwa, faɗi nan tashi nan, faɗi nan tashi nan, babu ran da za ka gama wannan abu, ba ran da zai ƙare. Wannan faɗi tashi da kika sa a gaba, babu ran da za ki gama shi. Mumini yana rayuwa ne a duniya gwargwadon matsayin da Ubangiji ya ajiye shi a kai. Shi Allah idan ka bi shi sai ya sama ƙana'a. Wato ba ya yi ta baka kuɗi shi zai saka warware matsalarka ba, ba ya baka mulki shi zai saka warware ba, sai ya yi atakin matsalolin, shi kenan sai ya hutar da kai. Amma in don yana baka ne ka warware, in dai matsalolin suna tasowa ba za ka je ƙarshen su ba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yabna adam, yace ya kai dan adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci mabauta mini. Amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata, in toshe kofofin bukatunka. Matsalolin Allah ce sai in tare, maimakon a baka kai ta bin matsalolin, to ka rike abin da ke hannunkan a tare matsalolin, ai yafi sauki.
wa illa taf'al. Shi yasa duk abin da Allah ya bawa mutum a duniya in ba a sa mai wadatar zuci ba bai isa ya huta ba. Shi yasa da kake gani mutum a ƙauyensu ko a garinsu sai a ce wane shine mai kudin garin, duk abin da yake da shi bai fi 100,000 ba, amma alherin da zai yi yanzu mai miliyan 10 garin ba zai iya yi ba. Wannan awakinsa da shanunsa ya ji sun wadace shi zai yi ɗinki wa kansa 'ya'yan makwabta da sauransu. To yanzu kuma in 40,000 aka ƙara maka a albashinka, sai kuma a ƙirƙiro maka wani sabon lesson da za ka sa 40,000 ɗin ma 'ya'yanka, sai a ƙirƙiro maka wani program da za ka sa wannan abun, wadda kuma za ka ci gaba da bibiyan abun idan ka tsaya akan abin da Ubangiji ya tsaye da kai. Abin da za ka sa ɗin 'ya'yan sai Allah ya musu albarka. Duk yadda suka yi karatun Allah sai ya mishi albarka. Ya ce wa illa taf'al, in kake kuma mala'atu sadaraka shigulan, sai in cika zuciyarka da issues. Wancan ya taso, wannan wala asu da faƙara, kuma ba zan taɓa tare bukata ba. Bukata ya yi ta taso. Giji yakan mu'amalanci bayi ne gwargwadon yadda bayi suka miƙa wuya. Abin da yake wajibi akan mu 'yan uwa shine mu dinga tuna wannan ni'ima da Allah ya mana na addini da imani, mu fahimci cewa wannan gata ne da rufin asiri da soyayya Allah ya mana gamdakatar da shi saboda tausayinsa gare mu. Sannan mu sani duk abin da muka yi da mu yi makanmu, sannan mu sani addini Allah ya shar'anta shi ne domin fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.